بسم الله الرحمن الرحيم فدبر متونا معكم ذات يما غناني كان النبي صلى الله عليه وسلم ابن كوي ارايورسا da kuma matsayin sa na shugaba a gidansa godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai wanda a cikin littafin sa yake cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim ma'ana ya ku mutane lallai manzo daga cikin mutane da yake da sura irin taku ya zo muku duk wani abu da yake cutar da ku wanda zai same ku to yana damun sa matuka yana kuma matukar kwadai zai saman muku da shari'a lallai shi mai tsananin tausayi da jin kai ne a gare ku ya ku mu'minai na shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina kuma shaida cewa lallai shugaban mu annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzon sa ya Allah ubangiji ka kara masa tsira da aminci da albarka shi da alayansa da sahabbansa da duk wanda yayi tafarkin su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako bayan haka lallai Allah mai girma da buwaya ya zabi annabin sa sallallahu alaihi wasallam a cikin daukacin halittu ya haskaka zuciyarsa ya kuma daukaka darajarsa ya yada ambatansa yayi masa baiwa da dukkan sifofin da suke cika dan adam ya zama cikakke hakan ya sanya sallallahu alaihi wasallam ya zarce dukkan mutane wajen dabi'u ya fi su saukin kai da mu'amala ya kuma fi ya musu fintinkau a wajen tsarkin zuciya ya fi su tunani ya kuma fi su kyautata mu'amala Allah madaukakin sarki yana cewa wa innaka la ala khuluqin azim la alaka ma'ana kai dinnan lallai kai dinnan sallallahu alaihi wasallam kana kan mafi girman dabi'u duk wanda ya nazarci rayuwar annabin mu sallallahu alaihi wa alihi wasallama zai sami cewa lallai tabbas shi abin koyi ne ga daukacin bil adama Allah mai girma da daukaka yana cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju allaha wal yawmal akhir wa dhakara allaha kathira ma'ana lallai kuna da cikakken abin koyi a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wannan kuwa zai kasance ne ga waɗanda suka yi imani da Allah suka kuma yi imani da ranar lahira kuma hakan ya kai su zuwa ga ambatan Allah madaukakin sarki da yawa inda za a ganshi sallallahu alaihi wa sallama a matsayin mijin da yafi dukkan mazaje uban da yafi dukkan ubanni kakan da yafi dukkan kakanni hasali ma shine sallallahu alaihi wa sallama yake cewa fiyayye a cikin ku shine wanda yafi zama alheri ga iyalansa ni ne kuma nafi zama alheri ga iyalaina wani abu ne yafi kyau sama da mutsaya a gaban dabi'unsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin gidansa da irin yanda yake kyautata yin mu'amala da iyalansa ga matarsa nan sayyida Khadija Allah ya kare yarda da ita tana sifanta yanda yake tana cewa lallai kana da sadar da zumunci kana daukan nauyin masu rauni kana tallafawa marasa shi kana shiryawa baki liyafa kana gabatar da taimako ga dukkan abubuwan da suke gaskiya ne ga kuma irin yanda sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kiyaye mata dangantakar da take tsakaninsa da ita har bayan ta yi wafati wata tsohuwa ta kan zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ta ziyarce shi inda yake tashi yayi haba-haba da ita ya girmama ta lokacin da sayyidina Aisha Allah ya kara yarda da shi ta tambaye shi game da sirrin wannan girmamawa da yake yi mata sai ya ce da ita tana zuwa lokacin Khadija tana da rai kuma kyautata cika alƙawari yana cikin imani kuma game da sayyida Khadija Allah ya kara yarda da ita ne dai sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa Allah fa bai sauya mini ita da wadda ta fita alheri ba ta yi imani da ni lokacin da mutane suka kafirce mini ta gaskata ni a lokacin da mutane suka kareta ni ta taimake ka mini da dukiyarta a lokacin da mutane suka hana ni kuma Allah ya azurta ni da yaya ta wurinta lallai sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana taimakawa iyalansa wajen ayyukan su na gida a ruwaito sayyida Aisha Allah ya kara yarda da ita tana cewa yana dinka tufafinsa da kansa yana gyara takalminsa yana yin duk ayyukan da mazaje suke yi a gidajensu an kuma tambaye ta Allah ya kara yarda da ita
game da wani aiki ne annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake yi a gidansa sai ta ce ko da yaushe yana cikin hidima wa iyalansa idan kuma lokacin sallah yayi sai ya fita zuwa masallaci hasali ma annabin mu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a ko da yaushe yana kokarin sanya iyalansa cikin farin ciki ta hanyar ware wasu lokuta na musamman a wasu lokuta idan dare yayi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yakan fita ya dan zagaya tare da sayyida Aisha suna hira da juna ayyansa mata ma sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suna da rabo mai girma cikin kyautatawa da karamcin sa ga yar sanan sayyida Fatima Allah ya kare yarda da ita a duk sanda ta shigo wurin sa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yakan miƙe ya rike hannunta ya kuma zaunar da ita a wajen zaman sa shi ma sanda ya je wurin ta takan miƙe ta rike hannunsa ta zaunar da shi a wurin zamanta sayyida Aisha Allah ya kare yarda da ita tana cewa wata rana matan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suna zaune a wurin sa sai Fatima ta zo tana tafiya tafiyar ta sadda na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya ganta yayi maraba da ita yace lale marhabin da yata sannan ya zaunar da ita a gefen sa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai tsira da aminci su tabbata ga cikamakin annabawa da manzanni shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da alayansa da sahabbansa baki daya lalle annabin mu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kakane ga jikokin sa wanda yafi dukkan kakanni yana karrama su yana kuma nuna musu soyayya da tausayi wata rana sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana huduba sai ya hango sayyiduna Hassan da sayyiduna Hussein Allah ya kare yarda da su sun tinkaro inda yake suna sanye da jajayen riguna suna fadi suna tashi sai sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya sauko daga minbari ya je rungume su ya dauke su ya hauda su minbari haka ma wata rana annabin mu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ga sayyiduna Hassan Allah ya kare yarda da shi yana wasa da yara a hanya sai sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya miƙa masa hannu sai sayyiduna Hussein ya fara dan guje-guje yana buya annabin mu sallallahu alaihi wa sallama yana yi masa dariya har da ya rkoshi ya rungume shi yana cewa Hussein kam nawa ne ni ma na Hussein ne Allah ya so duk wanda yake son Hussein wata rana sallallahu alaihi wa sallama yana yi wa mutane limanci sai ga jikarsa sayyida Umama Allah ya kare yarda da ita tazo sai ya rike daukanta a hannunsa idan ya miƙe idan kuma ya zai yi sujada sai ya ijiye ta a ƙasa haka ma sallallahu alaihi wa sallama yake wasa da Zainab yar matansa sayyida Ummu Salama Allah ya kare yarda da ita yana cewa ya Zainab ya yar Zainabu yana mai yawan maimaita wannan kalma lalle muna matukar buƙatar koyi da annabin mu sallallahu alaihi wa sallam a cikin dukkan al'amuran rayuwarsa lalle babu wanda ya kai shi tausayin halittar Allah babu wanda ya kai shi karamci babu wanda ya kai shi gaskiya babu wanda ya kai shi adalci babu wanda ya kai shi jarumta lalle koyi da annabin mu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam babban alama ce ta soyayyarsa Allah madaukakin sarki yana cewa قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم معنى كتي مسو إن دي دا غسكي كوكي كنا فدن چيوا كنا سان الله تو للي كنا سان الله دن دا غسكي تو كنا كبي من زان الله صلى الله عليه وسلم كبيني سي الله يسوكو يكما غافر تاموكو ذنوبانكو للي الله ما يوان غافر دا رحماني ya Allah ubangiji ka azauta mu da yin kyakkyawan koyi da annabinka sallallahu alaihi wa sallam ka tabbatar mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali a kasashen mu ka kara tsira da aminci ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da alayansa da sahabbansa baki daya wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh